Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 13 ga Satumban 2010 ne wani saurayi ya kashe iyayensa da ƙannensa guda uku a birnin Kano. Bello Garba Bello da aka fi sani da Baba matashi ne ɗan shekara 23 kuma ɗalibi a Jami'ar Fasaha da Kimiyya da ke Wudil wato KUST. Kuma ya tafka aika-aikar ne a gidansu da ke unguwar Kundila Zoo Road. Mahaifinsa Garba Bello ɗan asalin jihar Jigawa ne, amma yana aiki a hukumar SSS a jihar Sokoto. Cikin dare, Bello ya zaro wuƙa ya yi ta caccaka mahaifinsa da mahaifiyarsa Habiba mai shekaru 40 da kuma ƙannensa da suka haɗa da Hafsa, Khalifa, Murjanatu da Faruk. Sai dai Faruk ya samu tserewa ta taga kafin jini ya kwashe shi. Sanadiyar mahangurɓar da yayansa ya masa. Da yake baban nasu jami'in tsaro ne, sai aka shiga zargin ko waɗansu ya taɓo garin aiki suka zo suka hallaka shi da iyalinsa. Sai bayan da Faruk ya farfaɗo ne a asibiti ya ba da shaidar cewa babban yayansu Bello ne ya kashe ilahirin mutanen gidan. Kwanaki biyu bayan faruwa al'amarin ne kuma Bello ya amsa laifinsa a hannun 'yan sanda. A cewarsa, ya duba halin rashin lafiyar da mahaifinsa ke ciki ne. Kuma ya tuna cewa idan mahaifin ya cika, shi za a bari da ɗawainiyar iyalin. Gashi kuma shi ɗalibi ne, bai da sana'a. Kaga kenan, 'yan uwansa waɗanda su ya fi ƙauna a duniya za su shiga garari idan aka ce da shi za su dogara. Don haka, ya hutar da su wannan kuncin da ya hango musu, ya yanke hukuncin aikewa da su barzahu. Wannan bayani na Bello ya tada hankalin al'umma a Kano. Yayin da wasu ke zargin taɓuwa ya yi, waɗansu kuma gani suke yi, wasu ne daban suka yi wa ahalin gidansu kisan kiyashi, amma aka yi rufa-rufa aka ce shi ne. Koma dai menene gaskiyar al'amarin mahukunta sun karɓi ikirarinsa, kuma suka gurfanar da shi gaban babbar kotun jihar Kano. Mai shiga da ƙara Shu'aibu Sule ya gabatar da shaidu 7, ciki har da Faruk wanda ya tsallake rijiya da baya. Shi kuma lauya mai kare Bello, Ahmed Raji, ya gabatar da rubutaccen bayani mai shafi 17 gaban kotu. A cikinsa ne ya buƙaci kotun ta yi watsi da shaidar Faruk kasancewarsa yaro ɗan shekara 14. Haka kuma ya ce ikirarin da Bello ya a hannun 'yan sanda ba gaskiya ba ne, tilasta masa aka yi. A ranar 15 ga Mayun 2012 kuma, mai shari'a Halliru Abdullahi ya ce ya gamsu cewa Bello Garba Bello shi ya kashe iyayensa da ƙannensa guda 3. Don haka ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin meman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.